Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'a barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda aka saba yau ma insha Allah za mu nuna muku yacce za ku ƙirƙiri application a cikin wayoyinku. Wannan application ba wahala gare shi ba, da ka bi yacce muka yi a wannan bidiyon namu insha Allah za ka gane yacce za ka ƙirƙiri application naka na kankin kanka kamar na Arewa24 hours. Insha Allah a wannan alal misali a ce wannan shine fuskar application din kana so ka ƙirƙira, to za ka shigar da Google account ɗinka, ma'ana email address. Idan ka shigar da email address ɗinka ta nan guraren, to daga farko dai zai nuna ka sa email ɗinka sannan sai password. Bayan ka shigar da password ɗinka ta nan guraren, to zai yi searching kamar haka. Bara mu jira. Zai nuno maka haka, wato za su turo maka da wani namba ta cikin email address ɗinka. Can za ka je ka duba message ɗin a gurin. Ce a wayata na shiga email address din domin na duba wancan message din. To yanzu ku duba ku gani wannan shi mai email address din. Zan canza wancan zuwa account din. Gashi nan zan zaɓi wancan account din da nake bukata, shine sai na shigar da shi account din da na wancan. To yanzu ku duba nan kasa, idan kun taho za ku ga message wanda suka sa sunan application din a nan kasa. Kun ga shi nan, gashi nan sa mubarakeey. Wannan mubarakeey din shine zaka shiga ciki. Akwai activity your account, to gashi nan zaka danna wannan blue rubutun din. Idan ka danna wannan rubutu zai nuna maka nan sai ka sake yin activity my account now. Yanzu da ka danna shiga yana ya ce has been activated. To da ka danna wannan sai direct sai ka minimize, sai ka tafi cikin application din direct kai tsaye. Gashi nan zai nuna maka ka yi confirm. Gashi nan ya ce successful, komai yanzu yayi. To yanzu zan fara kirkirar application na wani kankin kaina. A yanzu haka zan shiga cikin application din direct. Gashi nan na yo baya. To zan danna wannan abu wanda yake wani abun. Ashe to yanzu zan jira sai in danna nan guraren, wato an ce let's create. To gashi nan na danna. Yanzu dai ni na yanzu zan shigar da shi. Zan dauko alal misali yanzu shine fuskar wannan application din. Zan dauko hoton da nake da bukata a ciki. Gashi nan zan tafi cikin profile ɗina yanzu direct domin na dauko hoton da nake da bukata a ciki. Alal misali ina so in kirkiri application irin kamar na Hamus breaker. To alal misali yanzu zan dauki hoton Hamus breaker direct a nan guraren. Gashi nan na danna shi, sai yanzu rubuta wato ainihin sunan application din da nake da bukata anan. Yanzu ina da bukatar rubuta application din kamar Hamus breaker. To yanzu zan sa Hamus breaker a nan guraren. Gashi nan na rubuta Hamus breaker. Gashi nan na shigar da sunan wato Hamus breaker, sunan application dina kenan. Na shigar da shi Hamus breaker. Sannan kasa zan zo in shigar da alal misali kamar abin da nake da bukata nan na kasa. Shine wato nan zan shigar da, ko na ga dama sa breaker song kawai, shi ma ya isa. An ka da abin da ka shigar da yayi abin da kake bukata shi zaka sa. Ka shigar da abin da kake da bukata a nan guraren, ko ka sa Hamus breaker song ko dai duk abin da kake da bukata shi zaka sa a gurin. Bayan ka shigar da abin, yanzu zaka zo ka zaɓi kalar da kake so na application din idan zai yi display. Wato idan ka danna, ni yanzu ina da bukatar na sa kowane kala ne. Zan iya zaɓar duk kalar da nake so. Alal misali kamar yanzu ina so in sa ko ja ko blue ko green, dai duk kalar da nake so. Yanzu na dauki wannan kalar ita zan sa. To nan kasa sai yanzu zan zaɓi kamar alal misali baki, sai in samu kalar baki sai in sa, shi ma yayi. To sai na danna nan bangaren. Gashi nan wannan dan gurin da kuka ga na yi alamar kibiya. To gashi nan ya nuno nan idan kana da buƙatar ka sa ad, wato wani talla ne a application din naka. Idan kuma baka so, ni da bana so, gashi nan na danna OK, kawai zan wucewa ta. Alal misali yanzu bayan ya wuce ya buɗe min, yanzu shine wannan shine na application ɗina. To zan yi touching din wannan kawai don to show me again. Gashi nan app created successful. To yanzu zan fara editing din application din da nake bukata. Ga yana an sa page Hamus breaker. Gashi nan Hamus breaker. Yanzu zan danna nan guraren dukkan abin da nake da bukatar in saka a cikin wannan application din. To zan danna nan guraren sai na in kai wa adin din su ɗaya bayan ɗaya. Alal misali yanzu ina da bukatar na yi adin din hoton Hamus breaker a cikin wannan application din nawa. To yanzu direct zan je in shiga cikin profile dina na hoto, wato ma'ana zan danna can gurin wajen hoto. Sai in shiga nan. Bayan na shiga nan guraren zan ɗauko hoton Hamus breaker a cikin profile dina. Gashi nan sai na zaɓi hoton Hamus breaker a cikin wannan profile din. Yanzu gashi nan na shiga cikin application din. Yanzu gashi nan zan zaɓi hoton Hamus breaker, wato wanda nake da bukata tunda na shi suran shi na sa. Sai na zaɓi hoton Hamus breaker a nan guraren. Gashi nan na sa hoton Hamus breaker a nan guraren. To nan kuma sai yanzu in shigar da sunan hoto, sai in sa photo.
alal misali in na ga dama sa foto ha musu breaker ko kuma duk dai sunan da nake da bukata shi zan shigar a gurin. To yanzu zan sa foto kawai, na sa foto sun da ni gwaji zan yi kawai ba wai amfani zan da shi ba. To bayan ka shigar da wannan foto din sai ka zo ka danna wannan alamar mai tick din nan, wannan alamar mai wajen tick din nan, yawa gashi ne yana loading yanzu yana loading. Na ɗauko hoton ha musu breaker nasa, idan za ku ga yayi display kamar yadda kuka gani gashi nan hoton ha musu breaker ne. To again kuma idan na da buƙatar zan ɗauko kamar music din ha musu breaker wanda nake da buƙata zan sa, to sai na danna nan guraren wannan alamar mai cross din nan ita zan danna. To gashi nan sai in nemi wajen waka, gashi nan wajen audio din nan kamar yadda kuka gani wajen recording, to kamar nan guraren shi zan danna. Bayan na danna nan guraren zai nuno mun abu kamar haka, sai na zaɓi na ƙasan nan wato na biyu kenan. Idan na zaɓi na biyu yanzu dai bani da waka ha musu breaker, kawai dai zan ɗauki music ne sai na sa a guraren. Zan ɗauki music da yake cikin profile ɗina gashi nan nayi adding ɗinsa. Bayan na kayi adding ɗinsa a cikin wayarka sai ka danna nan guraren, sai ka ƙaro hoton ha musu breaker a ta guraren, sai ka nemi hoton ha musu breaker sai ka sa. Tunda alal misali kana so ka sa hoton wakar ha musu breaker ce, to sai ka ɗora hoton shi akai, ko da mai wanda ya shiga yayi display to wakar za ta buɗe tare da hoton ha musu breaker ne. Bayan ka sa wannan hoton nasa to ka yi wannan ƙasa sai ka sa wakar ha musu breaker a gurin da duk dai sunan da kake da bukata shi zaka sa, ba wai sai sunan da na gaya ma ba shi zaka, kawai dai ni gwaji nake yi alal misali tunda kai kana so ka yi amfani da shi kai mai kallo, to sai ka sa, ni yanzu zan sa ha musu breaker, waƙar ha musu breaker. Bayan na sa waƙar ha musu breaker a nan guraren, to shine abin da zan yo ƙasa. Bayan na gama sawa sai na zaɓi wannan setting din gashi nan a yana sun ce ability set ringing, ma'ana za ka iya seta shi mutum, ko da wanda idan ka buɗe application ka tura mutum za ka iya seta shi. Yawwa yanzu gashi nan yana uploading, bayan ya yi uploading haka zai buɗe, sai in danna yanzu zan sa kamar waƙar ta ha musu breaker. Alal misali zan sake ta, idan na sake ta kamar yanzu kai mai saurari za ka ji ya, bayan ka ji kamar haka gashi nan wannan yana tafiya kamar yadda ka gani. To alal misali yanzu kana so ka fidda application ɗin ka cire shi daga cikin wannan guraren, sai ka sa shi wato ka fito da shi wato wajen wayarka kamar yadda shawaran application da suke a wayarka. To yanzu ka biyo na nan guraren, za ka danna nan guraren gashi nan ya sa successful, congratulations everything was successful. To yanzu alal misali ga wannan shine tushen application ɗin. Yanzu ina da buƙatar alal misali a ce zan fitar da shi daga cikin nan guraren, ya za na fitar da shi? To yacce za na fitar da shi ba wai wani abu ne mai wahala ba, kawai za ka danna nan guraren ne, za ka danna can back wajen pejin can. Bayan ka danna back wajen pejin can, yawwa ba nan ba, bayan ka danna back wajen peji, yau gashi nan guraren sai ka danna dan setting nan guraren da ka gani ga wata yar guduma nan ta fito. Wannan yar gudumar da ta fito sai ita zaka danna, wato idan kana so ka fidda application din kenan daga wayarka. Bayan ka danna wannan yar gudumar daga nan guraren, to gashi nan zai nuna maka sai ka sake buga wannan gudumar dai again. Bayan ka buga wannan gudumar a ciki, to shine zai nuna maka gurin da zai fara searching, wato ya fara ainihin preparing din gyara komai da komai. Yanzu gashi nan ya nuna mun ina da buƙatar in zaɓi mega da nake so ya buɗe, sai in nemi ƙaramin mega na ƙasa kenan, ya fi kankanta. Yanzu zan danna na ƙasan nan gashi nan na uku shine 14 MB zai ɗauka kenan. Idan ka danna shi sai ka buga wannan gudumar gashi nan yana searching kamar yadda ka gani. Bin gashi nan zai nuna maka wannan koren abin, sai ka danna can guraren wajen downloading. Wannan gurin downloading din zaka danna gashi nan wajen da ka ga na nuna wannan yar bakar nan za ku danna. Bayan ka danna nan guraren gashi nan zai ce ma download from the browsing, sai ka danna nan ba koren ba, bulin ba za ka danna wancan ne. To gashi nan yanzu na danna, gashi nan zai fara downloading a cikin wayata, wato zan ɗauko shi daga internet tunda na gama creating ɗinsa. Zan danna nan guraren, karka damu da abin da zai ce maka a nan guraren, kawai ka danna zai fara yin downloading. Yanzu gashi nan yana downloading din. Yanzu ya gama downloading din, tunda ya gama downloading din yanzu ni kawai zan je in buɗe shi ne a wayata. Direct zan danna wannan opening din, gashi nan ya sa open, sai in danna wannan open din zai buɗe mun. Gashi nan ya fara starting app. Yawa yanzu gashi nan ni na danna installing din, gashi nan har ya gama installing din ma. Yanzu zan buɗe shi ne kawai a wayata. Yanzu gashi nan zan danna opening domin application din ya buɗe a wayata, na ga ya yake, a cikin sa yake. Idan cikin bai maka ba, kan kana ma kana iya yin wato ainihin komawa ka yi editing din kayanka, babu ka da wata matsala, babu wata damuwa nan, za ka yi koma. Yanzu gashi na application din yana loading, zai buɗe kamar yadda na tsara shi haka yake a nan guraren. Gashi nan zai yi display, gashi nan na sa foto, ga waka nan na sa sai da ke,
a jikin waƙar. Yanzu da rai gashi nan ya buɗe mun komai da komai. Bayan kayan haka kana so ka ganshi a cikin wayarka, direct zaka fito jerin application ɗinka sai ka duba. Yawa sai ka zo ka duba a cikin application ɗinka ka duba wanne ne ka sa ha musu breaker. Ni yanzu gashi nan ina duba a cikin wayata, gashi nan wancan application ɗin na kusa da wannan blue application ɗin kusa da Instagram, musamman Instagram gashi nan shine aka sa ha musu breaker, sai na danna na shi na shiga. Gashi nan na nuna muku shi alamar da kibiya shine na sa ha musu breaker. To gashi nan zan danna shi sai na shige shi cikin sa domin na ƙara tabbatarwa da ingancinsa da yace yake. To alal misali gashi nan ya sake budewa a nan kashi na biyu kenan. Sai na saurari dukkan abin da nake da bukata. Wannan waka ga ta na sata, in na ga dama ina yin play din ta direct ba wata matsala, zan danna wannan play din sai in saurari wato ainihin waka da na sa, kuma na ga dama zan iya tura wani aboki na shi ma ya ji abin da na editing. Alal misali kuma kana iya yin wannan application din nan dukkan zuba rubutu ne a ciki, babu wata matsala a ciki. Bayan ka saka kamar labarai ko wani abu haka ko abin da zai amfani mutane, in ka ga dama duk kana iya yi, babu wata matsala a cikin wannan. Bayan ka ƙirƙiri wannan application din, akwai na kuɗi nan gaba da za su nuna maka, su tambaye ka idan kana da bukata a ciki sai ka sa abin da kake da bukata. Yanzu zan nuna muku yacce za a yi ku ɗauko wannan application din a Play Store. Direct sai ka tafi application din, gashi nan wannan shine sunan application din, mubarakeey. Gashi nan mubarakeey, create your app early. Gashi nan ni yanzu shine wannan application dina na ha musu breaker, kuma idan na so zan yi edit din sa again. Yanzu direct mu taho Play Store. Idan muka zo Play Store, gashi nan zan shiga Play Store, zan rubuta sunan application din domin ga masu bukata wanda suke so su kirkira application domin su taimaka wa al'umma. Sai ka sa mubarakeey shine sunan application din da zaka sa. Gashi nan ya bayyana kamar yadda kuka dama, ni na riga na install shi. Ga nan guda biyu, na saman zaka yi downloading ba na kasan ba. Idan ka sa na saman shine wanda zaka yi downloading, ni gashi na riga na yi. Na gode muku abokanana da wannan kallo da kuka yi, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Da Allah kada ku manta ku danna mana subscribe a wannan TV. Idan mun samu application masu amfani waɗanda za su amfane ku, insha Allah za mu yi ɗora su domin ku gani. Mun gode. Ku danna mana subscribe, shine zai ba ku damar samun bidiyo